Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Baba barka da safiya. Ka tashi lafiya? Ya gida ya yara? Yaro barka da safiya. Ya gidan? Ina za ka je yanzu haka da sassafe? Zan je wurin ciyaman ne na ƙungiyar matasan Abakwa, ma'ana Abakwa Youth Association wanda aka fi sani da AYA. Yawwa, lallai haka yake. Ai ciyaman na wannan ƙungiya ba abin da za mu ce masa sai dai godiya. Sai dai mu gode musu gaba ɗayansu wanda suka asasa wannan ƙungiya tun daga farkonta har zuwa yau. To amma me za ka je kai a wurin shi? Na samu labarin suna shirye-shiryen cikan wannan ƙungiya shekara 30 da kafuwa a wannan unguwa tamu ta Abakwa. Shi nake so in je in same shi in ji shirye-shiryen da suke yi, domin mu ma mu san gudunmawar da za mu bada a kai. To yaro, wannan gaskiya ne. Bari in bi ka mu tafi tare, domin ni ma a matsayina na dattijon unguwar nan tamu ta Abakwa ina da gudunmawar da zan iya badawa. To baba, mu je mu samu ciyaman na wannan ƙungiya tamu ta Abakwa Youth Association wato AYA. Na gode. Assalamu alaikum Mr. Chairman. Barka da safiya. Ya aka ji da jama'a, ya shirye-shirye kuma? Yanzu nake samun labarin cewa kuna shirye-shiryen cikan wannan ƙungiya tamu ta matasan Abakwa, watakan Abakwa Youth Association, shekara 30 da kafuwa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baba barka da zuwa. Lallai wannan labari da ka ji abin haka yake. Dama muna neman irin ku dattijai na wannan unguwa tamu ta Abakwa domin ku ba mu shawarwari.